Ita shawara da zan ba wa matasa yan uwana abokanaye na wanda suke age ɗina wanda ba su kawo ni ba da na suka dan haura ni. Ita rayuwa da kake gani shawara guda ɗaya ce zuwa biyu zuwa uku zuwa hudu zuwa dai har suna da yawa dai. Amma dai zan faɗi kaɗan daga ciki. Shawara ta farko ka riƙe gaskiyarka, ka riƙe amana. Shawara ta biyu ka kama kasuwanci da gaske. Shawara ta uku ka bi iyayenka sau da ƙafa. Shawara ta hudu ka kiyaye dokokinka da Ubangiji. Amana ce aka baka ko komi za ka yi ka ji tsoron Allah dai a cikin shi. Kuma ka yi biyayya ga iyaye, ka yi biyayya ga malamanka. Sannan ka kama sana'a ka hannu biyu sannan akan sana'ar da kake yi ka riƙe gaskiya ka riƙe amana. Wannan zai sa ka yi daraja, ka riƙe mutuncinka kuma gida da waje da inda ka fita ya zamanto kai ana yabanka a matsayinka na matashi. Duk abin da kake yi ko kuma ka sanya ƙuduri za ka aikata a cikin sana'a ka ne ko kuma wani hob da kake da shi a rayuwa, ka sa shi a zuciyarka kuma ka riƙe wuta ka kuma yi shi da gaske a zuciyarka, hakan zai taimaka maka wajen ka gabatar da shi. Insha Allah ba zai baka matsala ba. Yin wasa yakan haddasa mana ciwar ba za mu kai wani matsayi ba. Kana wasa ko kuma kana ɗauka abin da wasa kana so a zuciyarka amma baka aikata shi aikace kuma baka da sa hope a zuciyarka na za ka kai wannan mataki. Wannan yakan da kusa da mu insha Allah. To da Allah in ta shawara ta takaice da kenan. Dogon bayani kuma sai mun sake haɗuwa da ku. To a rayuwar nan wani buri ne kake son cimmawa inda rai da lafiya a rayuwanka? Dan Allah ya mataki kake son ka cimmawa a rayuwa? Na cimmawa a rayuwa ta. Indai tun tasowa ta babban guri na wanda nake so in zama kawai ni da gani sananne kawai. Ma'ana an san ni na yi popular ko celebrity. Yawwa na kan so na zama celebrities wata rana in Allah ya yarda kenan. Ina da wannan gurin duk inda na je a nuna an san ni a yi da ni kuma in za a abu a neme ni a ce kuma ni din ana so a yi da ni. Inda na nuna ni a ce an san ni wannan to ina da wannan burin ni din ga an san ni kawai.